Haruna Musa, babban darakta ne a bankin Guarantee Trust Bank ko kuma GT, ya ce mutane ba su fahimci batun yadda ya kamata ba. Wato ina ganin cewa akwai rashin fahimta game da wannan bayanin. Central Bank, wato babban bankin Najeriya, sun yi kokari sun zo da policy da za a inganta irin kudaden da muke hulɗa da su a ƙasar nan. Domin idan aka duba yadda mu'amala ta ƙara inganta da kuma yawan jama'a da ya ƙaru kusan mutum miliyan 200. So don haka hada-hada da ake da kuɗi kaga ta ƙaru, kudaden da muke hulɗa da su suna saurin ɓaci. To domin a samu a inganta kudaden da ake hulɗa da su, sai Central Bank suka zo da policy din cewa kowane banki ya tabbatar cewa na ɗaya an daina biyan kwastomomi tsofaffin kuɗi, na biyu an tabbatar da cewa diyayen da kwastoma ya kawo tsohon kuɗi ko yaya kuɗin ya lalace, inda za ka ga serial number ɗin, tunda kowane kuɗi akwai lambarsa da aka ware yake da ita. Wato lambar nan ta gaban kuɗi da bayansa? Eh, da gabansa da bayansa. To ko ta gaban ka gani ko ta bayan ka gani, duk yanda ya yake, inda ka kawo banki, doka ce dole banki sai ya karɓa. To wannan magana da ake su Central Bank domin su encouraging bankuna. Wato su karfafa bankuna gwiwa. Kware da gaske, domin bankuna su game da karɓan wannan tsofaffin kuɗin, sai aka ba mu kaman kafa na wata uku. Akwai kuɗi da ake biya kowane box ɗaya. Wato kowane akwati ɗaya kenan? Kowane akwati, idan banki suka kai babban bankin Najeriya, ana biyan wani adadi na ladan aiki naira 12,000 kowane box ɗaya. To amma domin a ƙarfafa bankuna, sai aka ce wayannan tsofaffin kuɗi idan mun kai, ba sai mun biya ko kobo ba za a karɓa a ajiye. To shi wannan deadline ɗin da mutane suke ta rashin fahimta, namu ne na bankuna da aka ba mu deadline cewa cikin wata uku idan mun kawo tsofaffin kuɗin nan ba ma sai mun biya ba. Wato wa'adin da aka sa ba na mutane ba ne masu kai kuɗi banki, na ku bankunan ne da za ku kai babban bankin Najeriya su yi biyan kenan? Haka hakika, namu ne na bankuna da za mu kai kuɗi. Shi ɗin ma ba ca aka ce kar mu kai ba, a ca aka ce wannan kafa da aka ba mu kai ba tare da sai mun biya ko kobo ba za ta ƙare uku ga watan Septemba ɗin nan. Akwai wasu bayanai da mutane suke cewa wai idan abin da ke yawo a gari, idan waɗannan kuɗaɗen mutum yana da tsohon kuɗi bai kai banki ba, in dai ya wuce Juma'a ɗin ko kuma Litinin mai zuwa ta biyu ga watan Satumba da zai kama, shikenan mutum ya yi asarar kuɗinsa ba za a karɓa ba. Shi ma wannan gaskiya rashin fahimta ne, ba haka dokar ta ce ba. Na'am. Daga nan babu wani wa'adi, duk mutumin da yake da tsohon kuɗi ya ɗauka ya kawo banki, ya kai duk bankinsa, duk bankin da ya kai nasa ba bankin da yake da izinin ƙin karɓa, komin lalacewar kuɗi. Sannan kuma Central Bank za ta yi penalizing banki ma idan ya ƙi karɓa. Na biyu, duk mutumin da aka biya tsohon kuɗi ma ko a ATM ko a cikin banki, shi ma akwai wata tara ta musamman da za a caji banki in har ya sake biya tsohon kuɗi. Yanzu misali, ni ba ni da asusu a bankin ka kamar na GT, sai na je na ce ina da tsohon kuɗi, zan yi ɗaukan wannan kuɗin nawa in shiga bankin ka in ce ina so a canza mun? Hakika sosai, ai shi yasa suka ce sun ba wa kowane banki izini duk wanda ya kawo dole a karɓa. Ko da ba shi da asusu a bankin? To ai dole, tunda idan ka duba masu asusu a banki a Najeriya, ai ba su kai koyar rabin yawan abin nan population dinmu ba. Wato idan aka duba kamar akwai yawan adadin kuɗin da mutum shine zai iya karewa a karɓa, misali ina da 200 ta ko 500 ita naira 20-20, zan iya shiga banki ko kuma sai kuɗi ya kai kamar 10,000 kaza ko 50,000? Ba adadi, ko naira 5 kake da ita kaga tsohon kuɗi ne, kana buƙatar a canza ma idan ka kai tilas banki ya karɓa ya canza ma. Idan mutum ya kama naira 2,000 zaka ba shi naira 2,000 sa. In mutum ya kama naira 500 zaka ba shi naira 500 ɗinsa. Babu caji ko sisin kobo ga shi wanda zai kawo kuɗinsa ya ajiye a banki. Muna ƙara tabbatarwa da mutane abinda aka faɗa cewa aka ce daga biyu ga watan, duk ma wanda aka biya tsohon kuɗi ko kuma ya kai aka ki karɓa, shi bankin ne zai biya penalty, ba shi mutum ba. Don haka ƙofa a buɗe take, daga nan har ba ranar da aka sa iyaka, duk mai tsohon kuɗi ya dawo da tsohon kuɗinsa za a ba shi sabo. Haruna Musa kenan, babban darakta a bankin Guarantee Trust, wato GTB a Najeriya, a tattaunawarsa da Yusuf Ibrahim ya kasai.